Assalamu alaikum. Barkanku da dare da wannan channel namu. Yau zamu gabatar da darasin taya zaka tura mutum sakon WhatsApp ko da kowa kai baka da WhatsApp din nan a wayarka. Dan haka mu shiga cikin bidiyon. Yawa dan haka kai tsaye yanzu bari mu je mu nuna muku yadda zaka yi wannan aikin naka. Da farko dai zaka je ka nemi wata browser taka da kake da shi kake aiki da shi. Mu yanzu bari mu gwada muku da wannan Chrome saboda da shi muke aiki. Kai tsaye bari mu shiga. Idan ka shiga wannan browser taka, abinda zaka fara rubutawa, zaka rubuta mata wa.me/. Sai ka rubuta lambar wannan mutumin da kake so ka tura sako, amma fa ka tabbatar da cewa ka rubuta ta da country code, kamar yadda kuka gani anan zamu rubuta ta. Gashi nan ta fito. A lokacin da kai wannan kai tsaye abinda zaka yi sai ka danna go alamar cewa ta tafi kenan. Lokacin da ta tafi ga abinda zata nuno maka. Bayan ya bude ko ci musu sai ma sai continue to chat sai kai clicking akai. Idan kai clicking akai zai kai ka har inda zaka yi zance da wannan mutumin da kake so ka tura mai sako. Kai tsaye ga abinda ya bude mana. Da haka bari mu gwada masa magana mu ji. Shi nan mun ce masa hello. Mun tura masa kuma ya fita. Da haka bari mu ƙara gwadawa da wata lambar ita ma mu gani. Ita kuma mu ga ya za ta ce mana. Mun sake dawowa dai Chrome din mu. Za mu sake rubuta wannan abin da muka rubuta. wa.me/. Sai ka rubuta country code. 234 sai ka rubuta misali 070 40 13 50 72 shi ma za mu je mu gwada masa mu gani yaje ci still dai ga yana sun sake dawo da mu continue chat da aka kai tsaye idan ka tashi sai kai clicking akan continue chat kada ku manta ku danna mana alamar subscribe sannan kuma ku danna mana alamar kararrawa mun gode zai kawo mana shi ma kai tsaye zaka iya faɗa masa duk abin da kai niyya ka faɗa masa ka tura masa kuma yaje har wayarsa kai tsaye zai tafi wannan shine hanyoyin kuma shi ma kai tsaye zai iya dawo mana da sako mu sake gani kuma a gurin kamar yadda ya turo mana wannan a takaice wannan wata hanya ce wanda za ku nuna conversation da shi koda baka da WhatsApp a waya. Hi guys, thanks for watching the video. Please like, share the video, subscribe my channel for more updates.